Na san duk tunaninka gani kake yi, gani ike yi kamar ba mu da kuɗi. Ba ka da sisi. Ganawa ga dan uwana ungo. Ganawa ga dan uwana. Ka kai ni daidai wajen injin nika na ce ma. Wallahi ba zan kai ka ba. Yes mom. Allah wallahi. Akalla yanzu a kaina ina akwai kyakkyawan credit wajen zafafa 10. Allah wallahi. Baba ina tabbatar maka. Da a ce kuna hawa WhatsApp ko kuna irin kuna kan network. Ina. Kina magana kan da. Lokacin ba ni da suna raps. Sannan ba ni da wannan hular, ba ni da wannan rigar. Ba ni da wannan kayan alatin mai ƙara wa kwalliya ado wannan ba ni. Gaskiya baba in aka kyale ni a haka za a sa ni a cikin wani yanayi na rayuwa saboda can na saba cin shawarma, na saba cin fefe, na saba cin jollof rice, na saba da shan ruwa na roba, na saba da sanyi haka, na saba da ci kwakwa da madara wato shi ake kira fruit salad.